ƙara zuwa tashar gonar mawaƙa inda za mu kawo muku waƙa zafafa kai dai a haƙuri biyo mu sannu kaga nan cikin gallery na nake ga waƙoƙi nan masu nishaɗi. Come on man, samu waƙa mu ji. Bari in sa muku waƙa. To, ina abbani rarara, ina abbani rarara. A'a, ga wata waƙa nan to shiga mu ga. Ciki da gaskiya babu rabon ka ƙarfe, ku kyale 'yan turku su yi ta batu a Abin da ya sa ta ciki da gaskiya babu rabon shi ƙarfe, wato yana nuna cewa in dai da gaskiya to ciki ba ruwan shi da ƙarfe. Kun gane? Haka yake ni to bari ku ji. Amma akan maganar Bola Ahmed Tinubu. Wato abin da yake ni kenan yanzu za a tantance mai ƙwaya abin da ke da ƙwaya da kuma akasin haka. Muna ji. To a ƙarshe dai wannan bidiyon kuka aka lura cewa ba abin da ake yi illa bayyana. Abin da yake cewa wannan waƙar 'yan adawa, 'yan hassada, 'yan jin zahi, 'yan adawa to 'yan adawa dauda kahutu rararan waƙa jami'ar waƙa gonar waƙa. Idan kuka lura mu ba adawa muke mashi ba amma kuka lura ya iya waƙa sosai. Ba za a gane haka ba sai ka biyo ni bidiyo na gaba in tantance maka wannan. Akwai waƙoƙi da dama zafafa.